Za mu yi huranmu ta gargajiya. Za mu ɗauko geronmu, za a sa shi cikin turmi, a sa ebo ruwa a surfa. Idan ya surhu, ka ebe ka wanke. Idan ka wanke shi, idan da akwai tsakuwa za ka iya regewa, idan babu tsakuwa kuma za ka wanke ka sharce. Idan ka sharce, ka wanke turminka ka bar shi, sai ka kawo citta da karamfani, sai ka ƙulƙula, sai ka sa bugu. Idan ka sa bugu, sai ka ebe. Idan ka ebe, sai ka tankaɗa. In ka gama tankaɗawa, sai ka maida. Ka ci gaba da dakawa kuma sai ka tankaɗe. Har sai dai tsaki ya ƙare. Idan tsaki ya ƙare, sai ka wanke tsaki. Idan ka wanke tsaki, sai ka rege. Sai ka ɗauko gari, sai ka zuba. Sai ka sa na tsaki, sai ka gani. Idan ka gani, sai ka ɗauko tukunya, sai ka wanke, sai ka hura wuta. Idan ka hura wuta, idan ta taso, sai ka ɗauko wanda ka dunkula, sai ka zuba ga tukunya. Sai ka ci gaba da sa wuta. Idan ka ci gaba da sa wuta, idan ya dahu, sai ka ɗauko, sai ka kirɓa, ka buga. Idan ka buga, sai ka ebo ruwa, sai ka kirɓa. Idan ya kirɓu, sai ka ebe ka luliya. Tasirin hura tana da muhimmanci ga Bahaushe, saboda tana da sanyi kuma tana gane ƙofofin yunwa, kuma ko da kana zuwa gona ne za a iya kai ma ita. Idan ka dawo ba abin da za a nuho ka da ita fura, saboda ko masu zama zafi na kama su suna yawan shan fura, ana yawan a saye ta a sha saboda zaman zafi. Fura tana da babban tasiri ma ba ma karami ba, mun maida ta kama tuwo. Dan a lokacin ko da ga tuwo an yi, in dai muna ganin fura, to ba za mu ci wannan tuwon ba. Yawanci mun ba da karfi ga hura. Dan tuwon ma na kwana har ta kai gidan da safe an zazawa shi, amma ba ta shi muke ba, mun yi son hura. Tun muna yar kanana a gidanmu mun tashi mun tada ana daka fura, mun muna sha. Mun tashi mun tada mahaifiyarmu tana daka fura, ana yi mamu kwano na mai gida daban, na ita mamanmu daban, namu daban, mu yar kanana kenan. Amma gaskiya mu tun da muke shan hura, alhamdulillah mu dai ba mu ga abin da ke sanya ba. Mu mun dauke ta matsayin kamar abinci ne, haka muka maida ta. Ce wai an je gona, ana aiki na gona, ko aikin gero ko aikin masara ko dawa, idan an ka hura aka sha sai a ce wai tana kashe jiki. To gaskiya mu dai ba ta taba kashe mu jiki. Idan mun je gona ma mun tada mana ana aikin an kawo ta muka sha, to za mu tashi mu koma lafiya lau. Ba za ta kashe mu jiki ba.
Ni in dai ana ganin fura to gaskiya ba zan iya cin komi ba, zan iya sha maka fura an kwanciya ta lafiya lau. A da ina fura tiya biyu, a yanzu da abu ya ci gaba ina daka tiya har 5 nake dakawa. Na sai dabbobi na akan ribar fura, na aurar da 'ya'yana 2, na samu abubuwa da yawa, na ci gaba da fura kuma ba abin da za ni ce sai dai addu'a da godiya Allah. Na ɗaukaka da ita sosai. Furan nan ba duk abubuwan da aka sani dai ba inda ban samu daga gare ta ba.